بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ya zama 23 ga watan Jimadal Ukhra, hijira 1442 a hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da yau 5 ga watan biyu kenan 2021 a lissafin turawa, a wannan masallacin juma'a na 6 a nan anguwar Fantami a cikin garin Gombe, a munasaba da muka saba yin tafsiri duk sati a ƙarƙashin ƙungiyar jama'atul izalatul bid'a wa iqamatus sunna assasawa a Sheikh Ismail Idris. Allah ya yi malam gafara, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kan Sheikh Usman bin Fodiwe, Allah ya cikin duk wani malamin sunna da yi wa sunna aiki. Iyayenmu da suka gabata, mata da maza da yan uwa, muna musu addu'a Allah ya musu rahama. Sauran shugabanni da kan shugaban majalisar malamai ta kasa a Sheikh Muhammad Sani a Yajingir, sauran shugabanni a dukkan matakai, ina musu addu'a da fatan alkhairi, da mu da su duka Allah ya samu yi karshe mai kyau. Kasancewar mun saba yin tafsiri, amma an muka dan samu wani lokaci mukan gabatar da wasu nasibu, wasu lakcoci don ya zama ƙara an kararwa. Abinda nake so mu dan yi magana a yau ba da yawa ba ne, dan kaɗan ne, amma idan ana iya tunawa mun yi lakcoci guda 4 ko haka ne ba? Mun yi 2 bangaren maza su gyara su muka fara yi, don kan a ce mun yi son kai muka fara da kanmu. Muka yi mata su gyara guda 2 nan ma, duk da cewa ba mu kaya ba a wanye ta lafiya tsakaninmu da su ba, amma dai alhamdulillah wasu ɗin sun gyara. To yau kuma abinda nake so mu yi magana a kai, akwai wata matsala ce da ta dame mu da yawa, kuma jama'a suna ta yawan koka wannan matsala. Shi yasa ma ya zama laccan yar karama ce, amma takenta kuma dogo ne. Icen yar karama ce, don na ga dudu wata mintuna 30 ko wani abu an gama, amma taken kuma dogo ne. Menene taken wannan laccar? Shine don Allah ki koma ɗakinki, kai kuma don Allah ka mai da ita, ku kuma don Allah iyaye ku barta ta koma. Shine takin lacca. To kaga takin yana da tsayi, amma kuma maganganun ba su da yawa sosai. To la'alla za a ji me yasa aka kawo wannan qadiyya. Da farko muna roƙon Allah ya ba mu gudunmawa, Allah ya sa abin da za mu faɗa ya yi tasiri. Mun sani Allah ya haɗa alaƙa tsakanin mata da maza, bayan da za a yi matan nan su rayu ba mu, bayan da mu ma za mu yi mu rayu ba mata. Shi yasa kullum an zo karatun nan wani sai ya ce a taimake shi da addu'a, duk rigimar matan nan shi kuma so yake dauko, ko ba ka bane jama'a? Kuma sun fi yawa ta arewa da ni. Me yasa? Subhanahu wa ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Na daga cikin ayoyin Allah, Allah ya halitta muku abokan zama, abokan gwami, abokan aure daga gare ku. Daga lokacin da aka halicci annabi Adam, aka halicci matarsa a ƙashin hakarkarinsa na hagu karkataccen nan.
ya zama daga nan kasan an halicci mutum a karkace kasan za a yi tafiya da shi a karkace lan tastaqima laka ala dariqati a mace ba za ta miƙe hanya ba sai dai a ta daddafawa gobe fari jibi sun ma haka za a ci gaba da tafiya to amma dai min ayatillah Allah ya kaddari cewa sai an zama tsakanin namiji da mace sa ko lokacin da mutum yana da bukatar mata ko lokacin da mace yana da bukatar samu shi da Allah ya halitta muku matan nan Allah ya yi haka ne litaskunu ilaiha dan ku samu nutsuwa. Idan ka duba a wannan aya tun rigiman mata din nan amma an ce dan a samu nutsuwa ne da su kenan fa in ba mata jama'a ba nutsuwa kenan, wanda bayi da mata ba shi da nutsuwa. Wannan shine mafhumul mukhalafa da wannan aya. Dan mutum ba shi da mata ko ka gan shi yana samun kuɗi ba shi da nutsuwa, ko ka gan shi yana jin daɗi ba shi da nutsuwa, ko ka gan shi yana da shekaru da yawa ba shi da nutsuwa, ko ka gan shi ya yi digiri ba shi da nutsuwa, ko ka gan shi akwai 60 a kansa. Gane ko? Domin Allah haka ya faɗa litaskunu ilaiha dan ku samu nutsuwa a wajen wannan mata. To duk wanda ya aure ka je ka tambaye shi tsakaninsa da Allah da ya yi aure da kafin ya yi aure wani lokaci ya fi samun nutsuwa, zai gaya ma lokacin da ya fi samun nutsuwa. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya kauna a tsakaninku da me da mata. Allah ya sanya kaunan mace a zuciyar namiji. Allah ya sanya daure walakancin namiji a wajen neman mace. Namiji ya kware a daure walakanci in mace yake nema. Duk bakar magana, duk yawo da hankali, duk fitowa a ce minti 5 kawai zan yi, duk tsoka, duk kin daga waya, duk turo mun kati kuma maka flashin ka kira ni ya yadda da wannan. Matansa shi dai ko masa ta kama. Waja'ala bainakum mawaddatan. Allah ya sanya muku kauna. Isa inda saurayi ne, idan kana so ku yi magana na fahimta da shi ya gane ya fahimce ke saurare ka, to ka masa maganar soyayya. Ita kaɗai ya fi gane ba. In ka kawo zai saurari abun kuma zai fahimce ka, kuma ka ba shawari a kai zai ɗauka. Amma ni na ga dattijon da ya kira wani matashi ya ce masa ina ga ka haƙura ka yi kaza yana jinsa. Allah malam sai ya tafi jaka matsala bai san me yake wannan mutum. Kuma ƙarshe bai kai labari ba, a shi shawarin wannan dattijon shi ne daidai. Amma saboda wannan ba daidai ne da yanzu abin da yake kai ba zai saurara ba kawai. Allah ya sanya mawadda, ya sanya kauna a tsakanin waɗanda suke ma'aurata wa rahma. Allah ya sanya jin kai, akwai jin kai a tsakani lokacin da aka yi aure. Wannan ayoyi ne na yi shimfiɗa ne da wannan aya saboda ya zama matashiya kan abin da nake so mu tattauna a kai. Kun ga abubuwa sun fara yawa jama'a, kowa yana sha'awan in ƙyarsa ta girma ya auren da ita, amma ba ko mutum ɗaya da yake sha'awan ta dawo. Ko akwai jama'a? Babu. Kowa baya so ta dawo, sai da in abin ta likice taki. Sannan da yawan maza su ma in sun auro ba sa so ta fita sai dai abin taki. Amma wa'anda aka fi samun matsala a wurinsu su ne mata, in na ga dama ma zan fita. Na ce da yawan maza mata, ina nufin akwai waɗanda su ma suke sallama kenan. Amma da yawa namiji da ya zo ya yi akwati, ya gina gida ko ya kama haya, ya biya sadaki, ya yi kaza, yau ya yi wurgar. Amma ba ana samun masu wurgar ba. Amma wannan matsalan ana samu ta wurin waye? Ta wurin mata. To sai ya zama damuwa ta yi yawa ta wuri uku. Na farko, wani ya sake matar
ba ta gidansa ba ta gidansu, bai dawo da ita ba ta dawo ba, ko kuma iyaye sun ce kar ta dawo. Wayannan miskilolin sun dame mu kwarai da gaske. Idan masu bibiya suna gani za su gana tura wani hoto kwanan nan a Facebook, wata musahara da aka yi a Qatar da kuma Egypt. Mata ne fa Larabawa ba baƙaƙe irin mu ba, amma suka fito suka tare tituna saboda me akwai al'awanis waɗanda sun yi shekaru har sun kusa expire ba su yi aure ba, shekara 40, 45, 50 har 60, wajen miliyan 13 a ƙasar Egypt. To a shekarar kai maganar yan 25 zuwa 30 kenan. A Saudiya ma an ce akwai sama da miliyan 4, kuma duka ƙasar ma mutum miliyan 31 ne. Egypt din ma duka mutum miliyan 89 ne, amma wajen miliyan 13 waɗannan duka sama da 50 ba aure, kuma ba a taɓa auren ba. Wanda suka ga abin yayi yawa suka fito suka kama zanga-zanga, suka yi rubuce-rubuce a jikin kyallaye da kwalaye. Wasu abin da suke rubutawa sai su ce zawiji zaujaki, ke muna baki shawara ki je ki yi mijinki aure. Me ya manufan ta yi mijinta aure? Idan ta yi mijinta aure, la'alla ko Allah zai ji tausayinta na gida, wasu ya aure su, wasu su aure na gida. Wasu kuma ya suka tare titi in maza sun taso daga juma'a ko sun zaucewa, ce irhamuna tazawwaju masna wa thulatha wa ruba. Mata sai su ce ku ji tausayinmu, ku auri biyu ko ku auri uku ko ku auri hurhudu. Mata ne ba suka tarbo suka tare layi suna cewa maza ku ji tausayinmu, ku auri biyu ko uku ko. Wasu kuma suka rike kyallensu, me suke faɗa? Ittaqullaha, maza ku ji tsoron Allah. Tazawwaju masna wa sulasa wa ruba anqidhuna min al-anusa. Maza ku ji tsoron Allah, ya kamata ku yi aure biyu ko uku ko hurhudu don ku kubutar da mu daga dogon zama shekara 40 yin sama ba mu taɓa aure ba. Wannan fa zanga-zanga ake yi a filin duniya, kowa na gano. Wasu kuma sun ɗauki ƙyallen sun rubuta cewa az-zawjatu salihah hiya man tamliku ma'aha fi baitiha darratayn aw thalatha. Abinda suka rubuta a ƙyallen su suka ce duk matar kirki ita ce wacce tana da kishiyoyi biyu a gidanta ko uku. Kishiyoyi biyu a gidanta ita ta nawa? Ko kishiyoyi uku ita ta nawa? Suka ce to ita ce matar kirki. Ta kyalle suka rubuta suka tare layi, mata Larabawa ba kalan taya. Jama'a ba ta kai da take ba. Wata kuma ta rubuta a kyallen har da boyen da suke da maza masu karbuto, ya rabbir zuku zauji bizawaji masna wa sulasa wa ruba. Ya Allah ka azurta mijina man da ya karo ta biyu ko ta uku ko ta hudu. To wasu kuma suna cewa tazawwaju masna wa sulasa wa ruba idza kuntum rijala. Sun tare maza a bakin hanya suka ce ku aure biyu ko uku ko hudu in mazan gaskiya ne ku, in ba mata maza bane ku, idan ba maza ne da lifaya a cikin gida ba ko aure biyu ko uku ko hurhudu in ji wa mata Larabawa. Kace inda ku maza ne. Jama'a kaga hali ya kai inda ya kai. To idan ya faru a can mai kake tunanin nan ba zai iya zuwa bane? Domin a ƙarshen zamani za a iya samun mata ɗin za su yi yawa, maza kuma za su yi kankanta.
subhanahu wa ta'ala ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nabiyyu idha tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Ya kai wannan annabi, kitabun bin nabiyyi kitabun li ummatihi. Ya kai wannan annabi, idan kun shirya kun yi niyyar za ku saki mata, to ga sharadi na farko, fatalliquhunna li'iddatihinna, ku sake su a farkon iddansu, watan sun yi tsarkin da ba ku shafe su a ciki ba. Wa ahsul idda, idan kun sake su suna idda, to ku kidange idda, dan kar ku kuskura har su gama idda masu idda da jini, dan kar ku kuskura har su gama idda masu idda da wata ba ai kome ba. Wa ahsul idda, yalla yace wattaqullaha rabbakum, ya ku maza, sai Allah ya fara da maza masu aure, ji tsoron Allah ubangijinku ya ku maza. Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, la tukhrijuhunna min buyutihinna. Kada ka kuskura ka ce ka sake mace saki raja'i, ya sake ta saki daya ko ya sake ta saki biyu, kar na dawo na samu ko allura a gidan da cikin kayanki. Allah ya ce wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna. Kar ku kuskura ku fitar da su daga cikin gidajensu. Akwai abin da Allah yake so ya nuna mana anan. Jama'a, gidan nan nawaye ne? Ba na mai gida ba ne? Allah bai ce la tukhrijuhunna min buyutikum ba, la tukhrijuhunna min buyutihinna. Me yasa? Kamar ana so a nuna wa mace har yanzu ɗakin nan naki ne, kamar yadda har yanzu akwai sauran alaka. Idan ɗakin ɗaya ne shi sai ya fita ya bar mata ɗakin. La tukhrijuhunna min buyutihinna. Isa abinda zai baka mamaki a Qur'ani mafi rinjayen wurare sai ya danganta gidaje da ɗakuna da mata. Wannan shine abinda malaman fiqh suke cewa mulkul intifa, ba asalin nata bane. Ka duba matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ce وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى في بيوتكن واذكرن ما يتلى في بيوتكن. أما كان في بيوت النبي من gidajen da ɗakunan na annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda a nuna maka girma da ahammiya na mace a wuri, sai ana danganta dan duk shu'unil bayt yana hannunta. Amma ku duba a wajen da mata suka yi lalata sai ba a danganta gidan da kowa ba. wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti. Gidan wa? Ba ce gidansu ba, ba ce kuma naku ba. Famsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut ay yaj'alu Allahu lahunna sabila. Wannan ya nuna mana ahammiya na me yanda ake danganta wannan dakuna da waɗannan mata da aka saka, duk da cewa ka sake ta. La tukhrijuhunna min buyutihinna. Farko namiji da mai shi yafi wannan gadarar, bar mun gidana. Ka duba a shari'a, idan mutum yana da mata hudu, ya sake ɗaya saki ɗaya saki biyu, aka ce bai isa tana cikin idda ya aure ba, yi ma sai ya shiga iddar su yi tare. Ita tana yi da jini, shi yana yi da tunani. Me yasa? Ana gudun kar ya auro waccar, wannan kuma saki ne raja'i, a samu wani akasin da zai mai da ita, ya zama mai mata nawa? Zai bari sai ta gama idda bai dawo da ita ba sannan ya wani aure. Na farko, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna. Ku mata, inji Allah ya ce mata su ba kar su fita, kar a fidda su, kar su fita.
jama'a mu kula da wannan wurin, mu dauki gundarin shari'a, mu yadda da Allah, mu yadda da cewa wannan fa umurnin ba alal istihbabi bane, wajibi ne kar ka fidda mace in ka sake ta, wajibi ne matar da ka tafta. Wannan fa Allah ne yace bawa na ni na baka kudi da dama da soyayya da ka aure ta, an samu sabani ka sake ta, Allah yace ni ne ubangijinka, ka ji tsoro na kar ka fidda ita. Ke ni ne ubangiji kar ki fita, sai ka ce ina ruwa na sai na fita ita, ta ce ina ruwa na sai na fita. Kana jin za a kaya lafiya? La tukhriju hunna min buyutihinna wala yakhrujuna, kan abin da su ka suta. Wannan dole ne, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai da in sun zo da alfasha a fili. Wasu malamai suka ce zina, wasu suka ce abubuwa ne na rashin kunya na ƙetare shari'a. Allah ya ce wannan abun ba abun wasa bane, wa tilka hududullah, wallahi tallahi wannan doka ce ta Allah. Ka san lokacin da aka ce karfe 6 kar a ga kowa da mashin, ka makale a gida, wa tilka hududul hukuma anta takafu minha walakin la takafu min hududi rabbika azza wa jalla, amma baka jin tsoron dokar Allah. Zai sojoji aka ce karfe kaza kar aga kowa, ba wanda ya sai leko. Idan makaranta aka ce yau za a yi fefa karfe kaza, wa tilka hududul madrasa wa man yata'adda hududul madrasa faqad rasaba fil imtihan. Amma wannan mutum ba abin da ya dame shi, zai kiyaye ko ruwan sama. Wallahi tallahi mutum ko babansa ne da su ko mamansa ne ta rasu ana jarrabawa, zai fita zai je jarrabawa nan. Allah ya ce wa tilka hududullah, wallahi wannan doka ce ta wani Allah inji Allah. Wa man yata'adda hududallah, kowaye kai, mai sarauta ne, malami ne, attajiri ne, wa man kowaye ya ta'adda hududallah, yayi takakke ne, yayi tsaurin kai ga dokokin Allah, a fakat zalama nafsa, wallahi bai zalunci Allah ba, ya zalunci kansa. Kai mai sakewa ka ce ta fita, ke mai a sake kike ce ba gidan ubanki bane, la tadri la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra, la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Baka sani ba, Allah zai iya kawo wani sabon al'amari. Za aka ce an sake ta saki daya, ke zauna, za ka bata wajen zama, za ka bata abinci, kuma a shari'a aka ce ta caɓa ado. Har an ce ma wajen mahasin ya halatta ta bari, ya halatta ma ta bakanta ba ɗan kwali. Nan kafa haka duk a waje, waye ta zauna ba libaya, ta girka ado, ta sa bodi waye abubuwa ne kana kallo. Mutum ya je ya dawo, ya fice ya lade a zaure ko ya kwanto ta hundo, duk dai la tadri la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Dai ado, saboda jama'a, mutumin da ya sake mata ya ce zauna a gidan ta yi wata 1, 2, 3 wata ilmai da mata, ka san shi ɗan ke sa mutum ya saki. Domin ba wanda ya ce saboda zabar daɗin rai ya yi saki, ko ba haka ba? Ba yadda rai ɓaci ake saki ba? To idan aka yi sakin nan, to kuma sai ya zo na maka cewa ba kuma matar da ta kai ta kyau, musamman tsautsayi ya samu ce ya yi saki uku, ya zauna a wajen wannan malamin, wallahi ai kaza ai abun ne. Wani ma ya zo ya samu wani malami ya ce saki uku ya, amma kuma yana mata sai ya ce ya jani ɗaya. Kashi an waya ya lokaci ya jani ɗaya, to bai jani ba. Ai shi a musulunci yanzu idan mutum ya zo ya ce wa matarsa duk ko ina yana son ta, amma wannan haƙori ne kadai baya so, to ya ta so. Duk yana son ta, amma haƙorin da ne kadai, ko wannan silin gashi ne kadai baya so, ta so. Kamar ya ce ya mata saki rabi ne, sai shari'a ta cika masa rabi. In ya ce 1 da rabi a ce 2, in ya ce 2 da rabi a ce 3.
in ya zama hukaci ce ya yi saki 10 sai a ce 3 ya ran kaɗamar bulali 7 kuma wala mata ga kuma yadda in ba a yi mashari'a takakka. To kaga me ake so a yi a nan? Da wuya a ce cikin kafin ta gama jini 3 nan, da wuya a ce kafin ta gama wata 3 nan ba a sasanta ba. Kullum mutu yana ganin ta ya cire taliyar girki, ya je yanzu indomi jama'a kafin ka koshi mutum cikin sakato ne nawa zai kashe. Ka sa abin da zai baka mamaki, wallahi ma ba za ka san mata suna da matukar muhimmanci ba. Sai ko kuna zaman lafiya ita kadai ne jaura gotar ne kai ta yi tafiya, malar sati ɗaya rike kanka wahalar da za ka shayo ta duk inda kake tsammani. Da safe ka rasa da me za ka karya, ba ma rikicin sai ka tashi daga tale, ba masu garau-garau, ba masu kaza abubuwa ya kulle ma kayi jama'a naman nawa za ka cika goshi. Amma da man kaje ka ɗebi kukar ka ba lafiya kalau ba. Idan ana zaune za a iya sasantawa, aka ce ta zauna ta hanyar da kake wucewa, ta maka murmushin lau, ta maka farin ido, ya mutum ya ta haka dai an yaba zan dawo da ita bakwa gashi saboda me ana so mutum ya dawo da matar, domin ana yin kome ne ta hanyar biyu. Mutum yana iya mai da mace da aiki, yana iya mai da ita da magana. Zai ce na dawo da ke duke da ta dawo, ko kuma kawai kai ya ga abin ba zai yi ba, daga kawai ya bazan moyin ta ki koba ya shige ciki daki kawai ya je ya kwanta da matar ta dawo. In ji wasu malamai da niyyar komai, wasu malamai suka ce in ya kwanta da ta ko ba niyyar komai ta koma. Ko kuma kai ya ga ta zuba jan baki ya yi yadda yi sai ya sumbace ta ko ya mata mubashara, ka ce shi kenan ya dawo da ita kenan, ba bai ce ya dawo da ita ba. Ana mai da mace da aiki, ana mai da ita da magana. Kuma tabbas aka juri haka, gidanku daya da matarka ne, kuma har yanzu ba abin da ya gama tsinkiya ba, zaren ne da yake lilo, kuma kana taba shi zai koma ya karfi kai zai waye wata 3 ba dawa. Hikima ta ubangiji yace la tadri da Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Kai mai sakewa da kai kokari ka barta a gida, ita da ta daure ba ku sani ba, wacce Allah ya fito da wani al'amari sai a dawo a zauna lafiya. Kuma a kowa an yi walƙiya kenan, kowa ya ga kowa. To kaga wannan wajibi ne. Wata mata da ake ce mata Zubaida, matar Khalifa Harun, ita wannan mata yar uwar Khalifa ne. To sai aka samu sabani, ka san akwai mutane masu zuciya, masu nadama. Yanzu nan su zai bace ce ya sake, kuma ya gagara zama. Khalifa ya ce ya sake ta, amma shi ya san shari'a, ita ma Zubaida ta san shari'a, sannan sun yadda sun bi shari'a. Ya ce sai ki zauna ki idda, ita ci gaba da zama. Da ya sake ta, ya ce mata anti taliqun illam adkhulil janna, in ba shiga aljanna ba kin sau. Jama'a ya mutu ne? To annabi na raye ne da zai ce masa shi dan aljanna? Kaga wannan hatsarin ya kai inda ya kai, sai shi kenan ta sabu. Duk aka kira malamin fiqh kowa ya ce a'a ai bayanin saki ta sabu, ya ki zo na ki idda. Kai Khalifa dai ya gagara sai inda dai, sai da ya tura har kasar Misira aka ɗauko Imamul Layth. Ce to matsala ne duk malamai ga irin fatawar da suke bayarwa, ga ni da iya abin da na faɗa, anti talikun illa adkhulil janna. Ya ce Khalifa zan saka aiki, kaga fa duk girman Khalifa naka ta sashe yake ce zai
wani ya taɓa zuwa ya sa ikin ya sake matarsa saki uku, ya ya tambayi malam wani ya ce ba za ta mai ta aure wani malam wani Allah ya zo ya same don Allah ba ko wani hadisi dalili da zai sa da kage da dai na hake mu wani sirri mutum fitinin ne yace wannan ko zai sa ko da a yanke masa dan yadan nan ta dawo. Nace masa ai magana da suka faɗa ita ne, daga baya nace ai da na gwada masa ne zarma in jiya zai ce wallahi ma abin da ya faɗa ke ne yace babu ko wani hadisi zai sa ko za a yanke yatsan nan in dai matar za ta dawo. Ni nace da ya sake ta. da ji mutum ya zana ce maka wa ransa ne ya ɓaci, ha to an taɓa saki a daɗi ne? Khalifa ya ce zai dole biyayya a yi wani babban alkali ba, babban alkali bari ba to sai Khalifa ya ce to ɗauki mushafi bude suratul fatiha ka ta biyowa kawai, yana ta bi gane masa saki ba abin wasa bane. Ai tun farko sai ya ce masa bude suratul rahman, sai da zo ha suratul rahman yazo wa liman khafa maqama rabbih jannatan, sai ya ce maimaita. Khalifa ba musu ya sake maimaita, ya ce kara maimaita sau uku. Khalifa yana maimaitawa, ya ce to ka ce wallahi tallahi ina rantsuwa da Allah ni ina tsoron Allah. Khalifa ya ce wallahi tallahi ina tsoron Allah. Ya ce maimaita, ya maimaita, kara maimaita, ya kara maimaitawa. Sai ya ce to tun da kana jin tsoron Allah ba wai aljanna ɗaya kake da shi ba, aljanna biyu kake da shi. Don Allah ya ce wali man kafa maqama rabbihi jannatan, da haka matarka lafiya kalau. Ashe ba kawai sai ya ji an danna guda an yi tafi. Ta ce alhamdulillah yanzu na ji malami. Ji matar. Ya ce mutane kawai suna cewa su malamai amma abubuwa ya kaga. Ai ka malami kam. Shikenan Khalifa ya yi murna, ya dauki kyauta mai yawa ya bashi, ya gama duk kyauta. Ta ce ya gama duk kyautar da zai maka, to ni double kake da shi. Shehin malami ya ɗebi kyautar su ya yi misra. To subhanahu wa ta'ala yace wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Matan da aka sake su za su yi zama ne idda thalathata quru, jini uku. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Baya halatta ga waɗannan mata su koya abin da ke cikin mahaifarsu na haila na ɗa. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in dai suna yin imani da Allah da ranar tashin alkiyama. To sai Allah ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, mazajensu da suka sake su suka fi kowa cancanta su dawo da su matakar suna cikin idda. To anan idan mutum ya sake mata, Allah ya ce ahaqqu bi raddihinna, ya fi kowa cancanta ya dawo da ita. Kenan malamai suka ce hatta law ma radiyat, yace ya dawo da ta ce bata dawo ba, wallahi bata isa ba. Hatta law ma wafaqat, ko ta ce ni san ba, hatta law karihat, hatta law rafadat, wallahi tallahi ko min ture wanda ta yi wa qulatuhunna haqqu bi raddihinna. Da haka mata su ji tsoron Allah. Tun rigiman da aka yi, in miji ya ce na dawo da ke kin dawo, duk rigimar da aka yi, idan daga sake ta ka ta buga mata waya ta ki dagawa, rubuta test ka tura cewa kin dawo. Ke kuma in kin yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, maza sai ki nufo gari ki tashi ki dawo. Kun gane ko? A nan mata su kula, daga an yi abu
ta ji baya ta yi gida. An sake ki ma Allah ya ce wala ya khurujuna, yaya kuma in ba a sake ki ba? An sake ki ma fa Allah ya ce karki fita, to yaya in ba a sake ki ba? Wa ce ki fita? Wai jama'a a ina aka samu yaji? Babu yaji ba a san me yaji ba. Babu yaji. Domin abinda zai tabbatar maka da babu yaji, an ce idan mace ta tada rigima a mata wa'azi, ai tana gidan. In ta ƙi jin wa'azi a mata mai, a ƙaurace mata auren kwanciya. Idan ta ƙi a gyara mata zama. Idan ta ƙi ba a ce ta fita ba sai aka ce fafa a su hakaman min ahalihi wa hakaman min ahaliya, su zo gidan. Jama'a ina yaji to? Ashe su zo gidan a zuwa sasanta. Waye ce ki tashi ki fita? Kun kirkiro na uwar yaji. Yau tana zuwa gida zaune abinki. Muga uban da ya isa ya mai da ke. To Allah ya ce ta koma. Haza kaba. Mace ta taho gida kawo su yi samanki. Ai kira da gata, ba ta da shi sai gidan miji. Ba ta da gata sai ina sai gidan miji. Wannan matsala ce mun sha faɗa tsakanin miji da mata, wallahi ba wanda ya shiga tsakaninsu sai Allah. Duk wanda ya kuskure shiga tsakanin mata da miji, ko ka zo kana cewa yarka ba za ki koma ba, waye malam an sha samun mutum ya kira yarsa irin walakanta ki da yake yana cutar da ke ba inda za ki je, sai ta yi ta tafi ta faɗi akan cikin mamanta tana kuka akan me? Wallahi ni ka Allah ya sai na koma. Bata fito ta gaya ma bane. Na take cewa ai kai ma kana zaune da mamanmu. Ba ruwanka, sasanta kawai. Na sha gaya mana an ji yakin Uhudu da aka dawo mata sun fita suna tarye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Hannatu, yace mata Hannatu, an kashe babban ki Hamza. Tace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya karbi shahadarsa. An kashe kaninki uwa ɗaya uba ɗaya Abdullahi. Tace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya karbi shahadarsa. Manzo Allah ya ce kuma an kashe mijinki Mus'ab. Sai tace wayyo Allah ta shiga uku, ta fashe da kuka ta bani. Me yasa ba ta kuka a babba ba? Me yasa ba ta kuka a dan uwa ba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce inna zawjal mar'ati inda halani makan. Saboda miji yana da wani matsayin da babu wanda yake da shi a duniya a wurin mace ɗaya da shi. To hakan ne kace zauna, to tana hararanka, tana masa waya, suna ta maganganun soyayya. Ya ba shi kawai, wallahi ni abun ne kawai ma kawai ka zo gida kawai kamar kayi sallama an kai ɗin da mashin kawai, na san da mashin ɗinka kawai flex sai da yanzu a haka bayan an ba da ne. Haka an ba da kai kenan. Kuma duk abin da mace ta zo suka yi da miji ta faɗa a gida ka gama tsiga da miji za ta yi mai Najeriya. Da haka kai kuma ka zama kwanko kenan. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna. Kenan malamai suka ce a haƙun nan hatta ita matar ba ta da haƙƙi. Miji ya ce ya dawo da ita magana ya kare. Ba wani wanda ya sai ce ba za ki koma. Ko babanta ko waliyinta ko waye, in miji ya ce ya dawo da ita kan kat an gaba ku ce tashi ki tafi. Wanda shi ne gudanar shari'a. Amma sai Allah ya ce wannan fa Allah yana yin wa'azi ne ga wanda ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama. Kenan ya nuna wanda zai saki matarsa bata gama idda ba ya ce ya dawo da ita, babanta ya ce wali ya ce da ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama ba. Za ka Allah ya ce wannan hukuncin ga wanda ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama in aradu islaha.
waton ubangiji ta'ala ya kira iyaye ku ga abun mamaki, hatta idan mutum ya saki mace ta gama idda bai dawo da ita ba, kaga yanzu ba bayanin gobe sai dai shi ba ya shiga layi. To duk da haka ubangiji ta'ala ya ce wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradu bainahum bil ma'ruf. Ka duba fa, ya sake matar ta gama idda sai mijin ya sake lallabowa. Allah ya ce kai uba, kai wali, ke uwa, kar ku ce ba za ki koma ba, mutumin da ya wulakanta ke sake ki, Allah ce ku ba su koma. Wannan aya ta sauka ne dalilin sahabi Ma'akal bin Yasa. Ma'akal wani ya auri kanwarsa, ya sake ta, bai dawo da ita ba har ta gama idda, ta dawo gida. Ya kuma ya sake biyo ya ce yana son ta. Ba ɗin ya ce ban waje ko an yi fanka da kai. Ba za ki aure shi ba. Duk da ya wulaƙanta ki gama idda bai dawo da ke ba, yadda ya san da ke din ne kaza kaza. Sai Allah ya ce fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna. Kul kuka hana su aure mazajensu na da ko da sun gama idda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Ma'akal ya karanta masa wannan aya, yace ya rasulullahi magana ta kare tun da ayan Allah ta sauka. Jama'a, da sabuwar katanga gwanda a yabe ba a rana ɗaya a wuce. La'alla sun aihu 1 2 3 4 5 ko 1 2 3 da aka rabu hatta abu ne ya dawo ya ce zamana su koma kan ‘ya'yansu, kan ‘ya'ya ya haɗu suna yanzu sun san me ya raba su, to he dai wani kuma ko ka ce ba za a yi ba za ni ba zai yadda ba, ko magana kika sake Allah ya isa, to kai ma Allah ya ce maka Allah ya isa. هذا العضل حرام فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. جماعة ku ji abun mamaki, annabi sallallahu alaihi wasallam yarsa Zainab ta auri Abul As ibn Rabi'. Abul As bai musulunta ba, yana nan a kafirinsa, ita kuma tana musulma. Da aka fito yakin Badar, sai ga mijinta ya fito cikin kafirai da za su yaƙi su annabi sallallahu alaihi wasallam, mijin ƴar manzon Allah. Da aka yi turnuku aka kashe wa'anda za a kashe, masu tserewa sun fi ƴan gudu suka tsere, masu gudu suka gudu, wa'anda aka kama cikin wa'anda aka kama har da shi. Bayan manzon Allah ya nemi shawari a ƙarshe an ɗauki sawarin sayyidina Abubakar cewa su yi fansa. Sai ga Zainab ta turo wani abun wuyanta wanda Khadija ta bata a mazannin gara na kayan ɗaki, ta turo cewa gashi a fanshi mijinta Abul As ibn Rabi'. Ana kawo wannan kayan manzon Allah ya gane shi, sai manzon Allah ya ji wani irin tausayi ya kama shi, ya ce wa sahabbai ba umarni ba ne, in kun ga dama ku mayar wa Zainab kayanta, ku mata alfarma ku saki mijinta in kun ga dama. Suka ce ya rasulullahi ba wani magana tsakaninmu da kai, a mayar mata a sake shi. Sai ya ce amma a gaya masa gani za a masa wannan da sharaɗin ya turo min yata don ya biya musulunta. La hunna illun lahum wa la hum yahilluna lahunna. Yana komawa Makka sai ya ce na zo daga wanda ya mun alkawari ya mun gaskiya, da haka ni ba zan saba masa ba. Mazama a shirya ta gara kumi ga komi a mai da ita gare su. Har ma wasu ka tare su a hanya, shi wannan wani yana abu ya ɗin kulluba ibn Hisham yana cewa ajibtu li habbarin wa awwashi qaumihi yuriduna ikfari bi binti Muhammadin. Aka mai da ita, bayan an mai da ita, yanzu ba a ce an raba auren, ba ce wani aure ba, ba wani aya da ta sauko, amma shekara 6 ba ta yi wani aure ba, ba ta koma can ba. Shi kuma ya yi kudi, ya za a je Sham da raƙumansa 100 da kayayyakinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sojojin yaƙi ko suka tare su, duk suka kwace wannan abubuwan. Shi kuma kawai shahada
irin taso a wancan lokaci ya fitare tafiya yake har sai da ya zo wajen da annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ina ne ɗakin Zainab ya je kwankwasa cikin dare ta ce waye ne ya ce ni ne Rabi kai ne me ya kawo ka nan ya ce kawai ya zo ta ce to ba za ka shiga ɗakin nan ba amma na san da zuwanka ta fito sallar asubahi dai da manzon Allah ya kabbara harama sai ta ce ayyuhan nas ana Zainab bint Muhammadin ajartu Rabi' ibn al-As ajartu min al-As ibn Rabi' wato akwai al'adar da Larabawa suke in ka zo kace wani yana cikin kariya ta to ba za a baka wani ba manzon Allah ya gama sallah ya sallama ya ji sahabbai yace kamar na ji wata magana ko kuma kun ji kamar yanda na ji suka ce ni mun ji ya suka ce ajarna man ajarti ya Zainab mun yadda ya kubuta wanda kika kubuta ya manzo Allah ya ce to kin san dai baya halatta gare ki yaje can wani zai zana amma ba za a tutar da shi ba a gyare shi to sai ya ce suka ce to ya kamata ya sake komawa can garin su ya koma duk waɗanda suke bin sa bashi ya gama biya ce mutanen Makka akwai wani wanda yake bi na wani abu aka ce babu ya ce to fa inni ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ina shaida babu mafota da gaskiya sai Allah annabi Muhammadu manzon Allah ne da ya koma sai manzon Allah ya tabbatar da aurensa wancan auren bayan shekara 6 wala ta'buduhunna an yankihna azwajahunna idza taradu bainahum bil ma'ruf ya za ku zo ku daurewa ce zo daure ne sai ba za ki koma ba tun ita kuma tana son mijinta jama'a an sha samun wa'anda suka hana su kuma suka sa wajen haduwa da komawa da sa wajen haduwa ba aure wanne bi wanda a koma wannan wa'azi ne da ya zama shamili mata dole su gyara wannan abu maza dole su gyara wannan abu iyaye dole su gyara wannan abu wannan abu idan ba a gyara shi ba wallahi wannan hududullah dokoki ne na Allah ba ra'ayi bane ba ganin dama bane dole sai an gyara wannan kuma kun san mata suna yaji ko kamar yadda suke yi amma maza ma suna yaji ko ba ka ba Allah ya ce wa in imra'atun khafan min ba'liha nushuzan aw i'rada idan mace ta ji tsoro a wajen mijinta zai mata yaki ko zai kawo da kai babu laifi su yi sulhu ka duba yadda musulunci baya so a rabu ita yajin mace sai aka ce a mata wa'azi a kaurace mata auren kwanciya a daka ta yajin namiji shi kuma in yayi sai aka ce a lallabe shi wa in imra'atun kafar min ba'liha nushuzan aw irada menene fala junaha alayhi an yuslaha bainahuma sulha wa sulhu khair alallabe shi kenan malamai suka ce me ake nufi da wannan mace ne ta tsufa da shi gaba ɗaya ga duk ya zama corruption kawai baya ba kula ta ce anya wannan ba suke ta zai ba ko kuma a ta yi wani irin jinya da ya yi tsawo har ya ga abin fashi kai kada abin fashi ta ga haƙura kawai ta fahimci haka ta ce to kaga zai mata yaji kenan to sai aka ce tana iya cewa mun da nake so yanzu amaryar kawanci ni na girma ni ban da damuwa ma da duk ranar kwana na ni da dan Allah in ci gaba da zama na ga kai mutum ne mai kula da mata da menene da Allah na ba ta kwana na ya alhamdulillah masha Allah a shi kira da kima ce babu wani bi da wani ko kuma a ni ka gani nan don Allah karka rabu da ni amma ni ka san dai ina da sana'ata ko ni ma'aikaciya ce da tufafi na da abinci na da asibiti na da komi wallahi duk na dauke ma musulun har bai da kuma suna kun gane ko domin an ce sau da lokacin da ta tsufa sai ta ga kamar manzon Allah yana dan mata haka aka ce ya rasulullah akwai magana da mun nake so da kai na ba wa Aisha kwana na ce masha Allah ni dai in zama matarka in haɗu da kai a gidan aljanna yace magana ta kare kaga shi namiji in zai yaji aka ce me a lallaba shi
ita kuma in ta yi yaji aka ce ga matakin da za a ɗauka. Jama'a wai na abubuwa tun da muke karantawa mene da abin sauran da ya ciki hujjoji ne da dokoki daga Allah. Don haka don Allah idan ka san ka sake matarka saki raja'i, don Allah in har ka ji wannan ka yi haƙuri ka danna zuciyarka ka je ka mai da ita. Ne za ka damar da tsohuwar ka ji ba. Don Allah idan har kin ji wannan wa'azin ki yanda mijinki zai mai da ke, in yace ya mai da ke ki ce sami'tu wa ata'tu. Don Allah iyaye ko an rabu ta gama idda yanzu aka ga ka ce ke ni ina ga kiwa mijinki magana in abu ya yawa ke ki tuntube shi ki ce don Allah ya mai da ke ba faduwa bane, ko kuma ka kira shi kai ubansa ne don Allah ku sake dawa ku tuna ƴaƴan da ke tsakanin ku tuna fa ni yanzu babanka ne, ita fa wannan matar ka ne, ku sasanta a sake aure ku koma. Don Allah baba in ka ji wannan kai ba kai wannan. Jama'a na kai wannan ba a taimaki al'umma ba. Ubangiji ta'ala ka taimake mu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkai. Malam mai wannan tambaya yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Fatan Allah ya kara wa malam lafiya. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya ce wa ya taɓa cewa matarsa baya son farcensa. Wani lokaci kuma akwai wani ɗan kwalin da take sawa yake baya so. Wai malam ya wannan hukunci ne? Idan ya ce baya son ɗan kwali ya ce na sa wannan ɗan kwali. Ɗan kwali ya ce ba ita. Ma ya ce baya son farcenta. To baya son nan za a tambaye shi. Shin tana sa jamfarci ne? Baya son mai jamfarci, haka za a yadda. Shin ba ta yanke farce yanke baya son wannan, kaga za a yadda. Na fata mun gane. Yawa. Allah ya saka da kai. Shi ma duka wannan kusan ƙarin bayani ne game da wannan wato tambaya da aka amsa. Yace da malam yayi bayani cewa wato mutum baya son haƙorin matarsa, shine yake neman ƙarin bayani, kuma ina ga alhamdulillah wannan bayani da aka yi na ga yawa. Yana nufin ba ta brush. Na? Ba ta tarayin brush zai so haƙuri. Na. Allah ya saka da kai. Wannan takarda yana cewa assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Ya ce malam shi ne yake so malam ya ba shi shawari, wato mutum ne mai yawan sha'awa yana rubutun kuma yana biyan bukata da hannu, yana so a ba shi shawara yadda zai yi ya daina wannan ɗabi'a, abin yana damun shi. Ƙarin bayani yake nema. Da fatan za a inganta rubutun. Assalamu alaikum. Ko ba ka ba taure ma bai samu. Idan mutum duk da cewa Allah yana halitta mutane lalle wasu da hakan ne, to amma ni iya shawarin da zan bashi wannan abun da ya damun babu kyau. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك يشرك فأولئك هم العادون. To duk da cewa in ka gama mai irin wannan din tsabar kiyaye kada je ya fada zina da kuma yake hakan din ma, to kaga dai komai ya dai wannan kuma ya fi zinan sauki. To amma dai babban shawari shine kawai je ya aure, shine kawai ba yawa bai da kuɗi kama noman rani kawai. Bayan gaskiya ne noman da muna koyar da ne bacin sabuwa ko abin kawai yawa duk buga
in Allah da Allah zai taimake shi dan mutum uku nan Allah ya alƙawarin zai taimake su daga cikin abubuwan da ya nufi zai fara kansa dan ya aure in Allah ya sa himma wannan kawai shine babban mafita Allah ya mana mafita